Hawan ranar Sallah ya fara ne da ƙarar muryar mu'ezzin tana kiran "Allahu Akbar" cikin farin ciki. Ali ɗan shekara 9 ya farka da sauri yana jin wani ƙamshi daga kicin. Wannan shi ne ƙamshin wainar idi da mahaifiyarsa ta fara tun cikin dare. "Yaya Ali, tashi kai wanka ka sa kayanka sabbi." Mahaifiyarsa ta yi masa kira da murya mai daɗi. Ya sa sabuwar riga shuɗi da aka saya musamman don bikin Sallah. Yana kallon kansa a cikin madubi yana jin kamar babban mutum ne. Mahaifinsa yana shimfiɗa tabarma a falo yayin da 'yan uwan Ali suka tara kayan Sallah. Ƙaramin ɗan uwansa Musa yana ta zagaye cikin rigar sabuwar farar hula, yana buga ganga mai kama da gangar idi. Filin Sallah ya cika da mutane kamar turmi. Maza suna sanye da riguna masu tsafta masu launuka masu haske. Mata kuma sun lulluɓe da manyan gyale masu kyau. Ali ya bi mahaifinsa zuwa gaban masallacin, inda suka shirya layin sallah. Limamin ya fara takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muryarsa ta kwararo ta cikin sararin samaniya. Ali yana ƙoƙarin bin sahun mahaifinsa a kullum sallah, amma idanunsa suna ta zazzagewa wajen duk wani abin sha'awa a kewayensu. Bayan sallah, duk mutane sun fara rungumar juna. Barka da sallah ɗan uwa, Allah ya karɓi ibadu. Ali ya samu rungumar kawunsa Bala wanda ya bashi naira 1000 cikin ambaton "wannan naka ne." Ziyarar iyali. Gidan kawu Bala ya kasance cike da mutane, 'yan uwa sun taru suna ta yin dariya da nishaɗi. Ali da abokansa suna cinye suyar taushe da nama da yawa. Amma babban abin farin ciki shine lokacin da kaka ta fito da akwatin kayan ado na musamman. Wannan na musamman ne ga duk yara masu kirki. Ta ba kowane yaro jakar zalla mai cike da alewa, gulab jamun da kuɗin idi. Da yamma, Ali ya zauna a kusa da mahaifinsa yana lissafa dukiyarsa, naira 3500, amma mahaifinsa ya koya masa darasi. "Ɗan uwana, idi ba wai ƙarin kuɗi kawai ba ne. Allah ya bamu wannan biki domin mu yi godiya, mu bawa matalauta, mu kuma ƙarfafa dangantakarmu."